namiji ba kowa bane face mugu, azzalimi, macuci, ha'iri, mara imani, mara tausayi, wanda bai damu da rayuwar kowa ba sai tasa. Kai momi, ki tuna fa maza suna da rana. Rana ta wauta ko ta bakin ciki. Maza fa za su la'ance ki. Sai mene? Akan nada za su dora. Ina ma Allah mata kawai ya halitta a wannan duniyan bai halicci maza ba. Wai duk akan me kike faɗin haka mai? Duk wani abin da kika ga ina faɗa miki ne domin ki san rashin imanin namiji. Ni kan zan so in ji me namiji ya miki hakika tsane shi. Ba tsoro zan baki ba, amma ke ma ki kula da naki miji. Tarkon kauna. Allah ya tsine wa gadan nan. Me maka kuma? Akan sabagetin amana ta. Dole in tsine wa gadan nan. Yanzu ba gashi kai ma za ka rama ba? Kun faka ne. Tarkon kauna. Tabbas ya dana tarkonsa, tabbas ya dana kuma linzaminsa, amma sai kashi ya ɗebo ruwan dafa kansa. Babu dalili, babu dan mafara. Shin me yake faruwa? Tana fita daga gidan ko kuma a'a ana caramta ne da su? Tarkon kauna. Kuke idan na baki damar me zaki? Hannatu ni kike jifa da irin wa'innan mugayen kalaman haka? Babu wani wanda ya isa ya datse igiyar da ke tsakanina da ke sani. Wannan asibiti fa ba asibiti na bane. Ba haka bane Lukuma. Hasina, gawa ta kawai zaki zo ki tarar. Idan akwai abin da ya fi kisa a aikace to wallahi zan yi. Kamfanin Amat Entertainment suka dauki nauyin kawo muku wannan katacin shirin mai suna Tarkon kauna. Da ka san ko wane ne shi, da ba kai wannan fatan ba. Amma wane ne shi kuma me yasa kika faɗa haka? Hasina ta san zaka iya yi mata komai idan ta yi maka laifi? Mutum ya aure a ba sai huta ku dinga zuwa gidan kawai. Daga yau ba ni ba ke ba kuma zan ƙara zuwa inda kike ba. Yalla kai bulla. Tarkon kauna. Labari da tsarawa Saifullah Hussein, daukar nauyi Hajiya Aisha Tijjani, shiryawa Abdulaziz Dan Small, bada umarni Alugum Zak. Tarkon kauna. Mazan ne yan daba? Kwarai kuwa. To amma me sai kika ce mazan yan daba ne? Maganin ta ɗaya ne kuma ina da shi. Tunda haka ne burinka idan ta mutu sai ka zo ka binne ta. Garin yaya wannan fayil din ya tare da bashi haka? Ina jin yanzu ma ya mutu. Tarkon kauna. Umma, ina jin a raina Muhammad zai iya kashe. Dan daba ne? Ba dan daba bane. Amma ya Munafika. Annamimiya. Ashe daman amana da yake ci? To wallahi yau din nan sai na kashe ki. Tarkon kauna. mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Nazifi, abin da nake so da kai yanzu shine kai tunani mai kyau, ka faɗi sunan da za a gaya mata mai kyau domin ka samu sakamako mai kyau, Nazifi na. Ana maka magana, wani suna za ka sa wa ‘yarka? To shi kenan, a sa mata sunan mahaifiyata. Yayi, Allah ya ma albarka. Magana mai ta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta, baiwar Allah wa zai ga. Kar ki ɗauki wannan abin da ya faru a matsayin wulaƙanci ko cin mutunci. Ki ɗauke shi a matsayin ƙaddaran da Allah ya rubuta a littafin ki. Kin ga babu wanda ya isa ya goge shi. Sai mu gode wa Allah da ya tsayar da abin iya haka. Imana, idan da ya ce ‘yar ba tasa ba ce, yaya zaki? Hajiya da ya zan yi, da sai dai ki ji babu ni a raye. Sai dai labari. Bilkisu, da kin tafka babban kuskuren da zaki dawwama a cikin wutan jahannama. Wannan kalma kar ta sake ratso labbanki, ballantana ta fito zuciyanki har ki sanar ma wani halitta. Wannan laifi ne babba. Hajiya, tashin hankalin ne ba san iya ɗaukar shi ba. Ta yaya kika ɗauki wancan? Ko ma wanne ne haka za ki ɗauka? Shi isa na ce ki wa Allah godiya, Bilkisu. Allah na gode maka, ka sake tsare ni daga sharrin duniya. Amin. Kar ki sake ki masa wani magana. Duk abin da kike bukata ki kirawo ni ko ki kira Batula. A shirye muke mu yi miki duk abin da kike so. Hajiya na gode. Allah ya saka muku da alkhairi. Da bani da ku da ban san yadda zan yi ba. Ki daina faɗan haka. Ai kina da Ubangiji. Shi kuma baya zama baya nan. Amma zai iya magance miki dukkan matsalanki a cikin gaggawa. Allah na toba. Insha Allah mama, ba zan sake janyo maka na wata masifa ba. Assalamu alaikum. Amma alaikum. Hajiya kin zo kenan. Sallu. Ana ta tsaye lafiya. Ku kai da shi. Mun riga mun gama da shi. Amma kuma akwai sharɗin da aka kafa cewar ita idan tana da matsala abin da ya danganci wannan yarinyar to ta kira ki ta faɗa miki ko kuma ta kira Hajiya ta faɗa mata domin ku ne za ku ɗauki nauyin ɓangaren wannan yarinya. Shi kuma mijin nata zai ci gaba ɗaukar nauyi kamar yadda ya saba duka abin da so zai mata. Saboda haka Bilkisu ina baki haƙuri, ki yi haƙuri. Idan ka ji ana baka haƙuri to an cuce ka. Daman ɗan adam ana jarraba su da abubuwa da yawa, wani ta uwa, wani uba, wani ɗa, wani dukiya. Ki yi haƙuri, wani kuma miji, wani ta ce kaddara ki yi haƙuri. Ai sai mu tafi, mu je mu huta. Mu ma mun sha aiki yau, amma tunda an samu nasara sai mu tafi mu huta. Wato Hajiya, kin san me ke ban mamaki? Lamarin yaron abin almara. Wallahi in baka mutu ba a rayuwa ka sha kallo ko akan ka ko akan wani. Wannan abu ya daure mun kai ba mu taba ganin irin wannan abu wallahi tunda nake a rayuwa ta a shekarun nan nawa. Ya Allah, ka hada mu da dukkan alkhairin da ke cikin rayuwar mu. To Hajiya mu tafi ko? Bilkisu, dan Allah ki daure ki ci abinci, kada rashin abinci ya far miki da matsala. Ki daure ki tura ko babu daɗi zai miki maganin yunwa. Ita ta fara wasa da cin abinci? Kya kukumbura, gara ki ciki ƙoshi. Zan ci abinci mama. Insha Allah. Kiri ta min addu'a. Addu'a ki kawai nake bukata yanzu mama. Addu'a kullum yin ta ake yi. To mu tafi ko? Za mu tafi sai na da yamma. Allah ya kiyaye ki ta haƙuri, wata ran zaki dara. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce,
ya mace mun san lallai ummi ce. Kai kadai ne dan da na haifa ya rayu, amma kai baka damu da lamarina ba. Komai na yi maka a duniyan nan, amma kai ka gaya min me ka taɓa yi min. To ni Hajiya menene dan na faɗa ra'ayina sai ya zama laifi? Ra'ayi? Wannan wani irin ra'ayi ne? Kana tsammanin hukuma in ta ji wannan bayanin naka ba sai ta hukunta ka ba? Ka samu mata mai ƙaunarka, mai hankali, ta kasa bijire maka saboda tana ƙaunarka kuma tana jin maganar mahaifiyarta. Hajiya, na gani cewa na yi aure lokacin da nake da ra'ayi na yi shi. Haihuwa kuma wadda aka yi min ita ce wadda bani da ra'ayin haihuwar ya mace. Reni ya mace shine gaskiya ba zan iya ba. To kuma an min adalci ta ya za a ce maganar kuma wai na yi laifi ko wani abu? Maganar nan fa guda ɗaya ce fa gaskiya. Wannan abin da kake faɗa akan renon ƴan nan taka yana ƙona min rai. Duk huɗubar da nake maka ba ta shiga kunnenka. Kullum sai ka sake bujiro da sabon abu. Ina kake son na sa raina ne wai? Mama, wai ki faɗa min me kike so na yi? Ina so ka riƙe ƴan nan. Kai mata duk abin da uba yake ma yarsa. In ta girma ka tabbata ka kai ta ɗakin mijinta. Ni ireni mace a gidan nan haka kawai ta sani hawan jini. Gaskiya ina sa in rayu cikin salama da farin ciki. Ba zan iya ba wallahi. Nan ya mace. Renon wannan yarinya bakin ciki zai saka ka? Ina tunanin yadda zan rayu a gidana ba tare da ina ganin wannan jaririyar ba. Dan na gama samun mafita shikenan zan rayu da ita, amma gaskiya fi sabilillah ba ni ne mai renanta ba ko daukan ɗawainiyarta ko kula da ita gaskiya. Kai Nazifi, kana da hankali kuwa? A matsayinka na musulmi kana jin tsoron Allah kuwa? Ka fa dinga tuna nasiha ta fa. Mama, ki bar maganan nan kawai. To yanzu ka gaya mini, so nake in ji me kake gudu, kake tsoron haihuwar ya mace. Mama, sirri ne ba zan gaya kowa ba. Aji, ina so ki tambaye shi ya gaya mana menene dalilin na ƙin ya mace. Kai suke sauraro, ka faɗa mata dalilin ka na ƙin ya mace. Tambaya ka ake yi ko baka da abin faɗa ne? Ni ba ni da wani dalili. Da za ku yarda da ni da mun tsaya akan yarjejeniyar da muka cimma. Mun ajiye wannan magana a gefe. Shikenan Dela, mu tafi. Nazifi, ina roƙonka da ka ji tsoron Allah. Ka sani yana kallon ka a duk inda kake, kuma a duk abin da ka aikata zai tambaye ka. Insha Allah zan aikata. Kai haƙuri kan laifin da na aikata. Shikenan, Allah ya yafe mana. Allah ya raya a sama'u. Hajiya, mu tafi. Don wannan magana ba za ta ƙare ba. To, mu tafi. Magana mai ta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta. Don Allah abin da kake magana cewa gaskiya ne? To wai a tunaninka zan faɗa maka ƙarya ne ko zan faɗa maka abin da bai ba? Ai ina mai tabbatar maka da cewa yau ne na gane haramcin halin Nasibi. Ka sha gaya min na kasa fahimta, amma ashe dan bai mun bane. Amma yau da mun na gane, kuma ina mai tabbatar maka da cewa wallahi ni da shi sai dai kowa ya kama gabansa. Dan babu ni babu shi. Wallahi Ado, ni har mamaki ma kake bani. Ai ni tuni na fita daga harkarsa. Tunda na gane mahaliccinsa ma bai san waye mahaliccinsa ba. Ibada wannan gagarar take. Sallah wannan sallah da ka sani wanda ta zama mai dole. Sallah ma baya yinta. Da na fahimci haka tuni na zare hannuna babu ruwa na da shi. Ai barin gaya maka, ni da ibadarsa da rashin ta ni duk wasu ɗaya gona. Ni na san ina bautawa mahalicci na, ana ibada ta yanda ya kamata. Ka fahimce ni? Kuma kabarinsa daban, nawa daban. Kawai abin da ya min ne yake tsananin bata min rai, amma albishirinka wallahi abin da bai sani ba shine ina da sirrikansa a hannuna yake, kuma ina mai tabbatar maka da cewa ba karamin aiki na bane duk in tona mai asiri ko a gaban uwarsa ne ko a gaban matarsa kai ko a gaban waye. Kawai matsala guda ɗaya nake gudu kan na lalata magana aurensa. To akai ne duk kake damuwa, tuntunin ba kana gaya mun cewa ma ba wai saboda kada aurensa ya mutu. Ni wallahi sam babu ruwana.
ina jin wannan magana a gaban kowa ya zan fasa mata kowa ya san abin da yake ciki saboda ba mutum bane mai hali mai kyau ba mutum bane mai kirki san bai kamata a ɗiga masa kafa ba. Ka bari zan magana sa. Zan fafasa mai tayoyi idan ba tayoyi zan masa. Dai a gaban kowa sai na tona ne asiri. Allah ya raya min ke ummi na. Bilkisu, ina son yi magana da ke. Na yadda za mu zauna da yarinyar nan a cikin gidan nan, amma ke za ki kula da ita. Sai dai ina da sharadi, kada ki sake fito da ita in dai ina falon nan. Shikenan, ba za a kawo ta falon ba, ko da ba ka nan. Idan bana nan ki kulle ƙofa. Idan na dawo zan kwankwasa. Ma you should make sure duk lokacin da kika to zaki bude mu baki to da yarinyar nan bakin ajiye ta domin bana son ganin ta. Idan kin yarda da wannan abin da nazo da shi to za mu rayu cikin salama. I hope you understand. In dai hakan kake so zan yi. Ba za ka sake ganin ta ba. Sai dai in tsautsayi. Tsautsayin ma bana so ya gifta. Shikenan. Zan kiyaye. Duk abin da muka yi maka, ka yi haƙuri ka yafe mana. Magana mai kunyar mai jinta. Ya tabbata zuwan wannan yarinyar ya zame min masifa. Amma babu komai. Na yafe miki, na san soyayya tsakanin ya da uwa. Daga yanzu doka ta za ta fara aiki. Mizifi idan na roki alfarma a gurin ka za ka yi. Ki taba neman alfarma a gurina ban miki ba. Haka zalika ni ma ban taba neman alfarma ba kinan ba. Wai dan Allah menene kinka na jinin ya mace? Ba zan iya faɗa miki ba. Domin Bilkisu ina son ki a cikin zuciyata. Dalilin san da nake miki ne ya hana ni kore ki daga cikin nan gida. Insha Allah ba zan iya rayuwa babu ki ba. Na gode sosai. Ni ma ina neman wata alfarma guda ɗaya a gurinki. Da Allah daga yau kada ki ƙara tambaya ta akan zancen menene dalilin da yasa bana ƙaunar renon ƴa mace. Na yi alƙawari ba zan sake tambaye ka ba. Baiwar Allah wa zai gane ta haka insan kowanmu duka mun bambanta. Zan rene ki a matsayin yata. Zan baki kulawa da ya dace yata. Wanda zai rasa farin ciki na rayuwa. Ya mace ya ce kuma kan wace. Ya mace. Aiki jin gaya miki akwai wani abu a boye. Isa Allah idan ya fito sai an ji kunya. Allah isa kar ya fito ya zama jita-jite. Haba Hajiya Binta, ya zaki jefa kanki a cikin rudani bayan gani. Ki ban min ragamar Bilkisu a hannuna baki daya, ki dauke idanki daga kai. Insha Allah zan kawo mafita kuma ba zan ƙara ga miki ga abubuwan da suke faruwa kan Bilkisu ba. Da izinin Allah sai kin ga canji, ki yadda da ni Hajiya Binta. Dela ta san komai. Ya za ta yi min haka? Ya zan mata kan kara ta yi min kan itace. Wani irin hali ne yaron nan yake da shi da ta ɓoye min? Ai bari ga miki kin ga Dela ita ce ta san duk wannan ansar. Amma ba za mu tambaye ta ba kuma kada mu ƙara maganar yarinyar nan a gabanta. Batula sai mu bar yarinyar nan a cikin kunci? Ga ta da ɗanyen jiki idan na rasa ta fa. Hajiya Binta ba za ki taɓa rasa ta ba. Ai mutum baya mutuwa sai kwanansa sun ƙare. Duk wuya ba zai mutu ba sai kwanansa sun ƙare. Idan Allah ya yarda za ki ga nasarar da za ki samu ta Bilkisu da izinin Allah. Hajiya Batula, na rasa wani rana ne zan daina zub da hawaye akan mijin Bilkisu. Kullum ina daɗa addu'a, abin daɗa ƙaruwa yake. Haƙuri mai tadda rabo, ki haƙuri komai zai wuce zai yi ƙarshe. Kowa da ƙaddararsa da Allah ya ɗora mishi. Hajiya Batula, na yarda da ke tun muna ƙanana. Kin san ba ni da uwa, ba ni da uba. Bilkisu ita ce uwata, ita ce ubana. Dangin mahaifinta sun ƙi jinin wannan auren. Ya zan yi ne idan suka ji wannan? Hajiya Bilkisu,
Da na sani in batta su haɗa ta da wanda suke so. Hajiya Binta, wannan ba abin daga hankali bane ba. Ki kwantar da hankalinki tunda mun riga mun kafa mai sharda. Insha Allah zan dinga bibiya har in ga mun yi nasara. Dole biki kyauta mun ba. Da na san haka ɗanki yake, da ban yadda a haɗa shi da ƴata ba. Da na bar su sun haɗa ta da wanda suka ga dama, tunda ita ma ba san shi take yi ba. Koyan san shi ta yi, amma babu komai. Akwai Allah. Barki Allah kuma zai taɓe ba, Allah ko zai ba mu nasara ki haƙuri. Magana mai ta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta, baiwar Allah wa zai gane ta. Nazifi, kayan nan da ka so na kwashe su din na zuba a cikin akwati. Da har suna nema su yawa. Amma ina so ka sani, ni fa ba wannan kayan ne ba fa suka dame ni. Yanda za ka riƙe musu ya tsakani ga Allah amana shine damuwata. Kar ka je ka bani kunya. Mama, ai na riga na gaya miki na daina komai. Kuma da zarar ne aure ai komai ya riga ya wuce. Mama, kuma ina son yarinyan nan fa kin sani. Wallahi komai ya wuce idan ne aure, Hajiya. Zan so a ce ka bar garin nan saboda a samu rufin asiri. Kaga iyayen yarinyan nan ban gaya musu komai a kanka ba. Kuma na tabbatar babu mai yin bincike a kanka. Tunda kai ɗana ne. Tunda ni ce na neman maka auren nan. Mama to ni ina zan koma. Ni da aka haife ni a garin nan ba garin da na sani. Saboda wata manufa kawai sai in canja gari. Barin ka garin nan Nazifi shine zai rufa mana asiri. Amma idan iyayen yaran nan suka ganka suka kama ka, to shikenan. Na ji kunya. Mama, babu abin da zai faru wallahi na san yadda zan zauna da kowa. Na iya guduna a kasuwa ba tare da na zuba da kowa kayansa ba. Zan iya kokari ki dai ki ci gaba da taya ni da addu'a. Yau fa mama tsawon kwana 3 ba abin da na sha. Wallahi addu'a ki ita ce. Nazifi, da gaske ka daina shaye-shaye? Yawwa, haka nake so mama. Da kiyaye ki Hajjaji. Ka amma in kai haka da na ji daɗi. Ni burina sirrin ka ya boyu akan idan Hajiya Binta da 'ya'yanta. In kai haka wallahi da na ji daɗi. Ka dawo daidai. Insha Allah Hajiya ai za a yi haka. Za a yi Hajiya. Ai ba mun baki kunya ba Hajiya, za a yi. Allah ya sa. Nazifi, wani alƙawari kai min? Kace ba za ka sake ba, kuma ka koma ka sake. Wato gaskiya Hajiya ni ba zan iya rayuwa babu Madiri ba. Kawai ki taya ni da addu'a. Kai Nazifi wai kai wani irin yaro ne? Da ba za ka iya rufa min asiri ba. So kake sai ka sa ni cikin babban matsala? So kake sai ka haɗa ni da aminiyata? Wallahi idan kai wasa zan raba wannan auren. Ai baka ga matar ba ma ballantana ka ga yarinya. Amma gaskiya babu abin da zai raba ni da Bilkisu. Matukar ina numfashi, rabuwa da Bilkisu kamar rabuwa da numfashi na ne. Gaskiya ba zan iya rayuwa ba Bilkisu ba. Ƙarya kake yi. Kalamanka na ƙarya ne. Duk wannan zancen da kake yi babu lissafi a cikinsa. Kai wani irin yaro ne? Matarka ta gaya min duk abubuwan da kake mata. Shi kenan ki haƙuri Hajiya, laifina ne. Daga yanzu wallahi ba ki ƙara jin komai ba. Ba ki ƙara jin komai ba Hajiya. Ƙaryar banza. Duk abin da kake yi ka je kai ta yi. Zan iya sakin matar kuma ta saku. Mama, dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min. Wallahi ba zan iya rayuwa ba Bilkisu ba mama. Ya haƙuri mama. Ka tashi ka tafi ka bani wuri. Duk ɓata min ran da kai baka damu ba. Sai da nace zan raba ka da matarka. Ka tashi ka bani guri. Duk abin da za ka yi ka je kai ta yi. Baka damu da ni ba. Sai da ka ji zan raba ka da matarka tukun ko? Wallahi sai na raba wannan auren. Hello? Hajiya. So nake gaskiya a raba wannan auren. Tunda wannan matsalar ta ƙi cinyewa. Gara dai kawai a kawo ƙarshen wannan. Haba Hajiya, ya aka yi haka? Ai tunda aka zauna aka sasanta komai,
a tsaya a ganan gaba mu ga me zai aikata. Babu wata afuwa da za mu sake yi Hajiya. Tunda dai ni mahaifiyarsa bai san girma na ba, duk wata shararsa a kaina yake zuba. Ki yi haƙuri wannan ƙudurin nawa ya tabbata. Amma ki yi haƙuri mu ga yadda za ta kasance. Ko kuma ita yarinyar mu ji ta bakinta. Shikenan, za mu ji ta bakin nata. Ba za mu tauye mata hakinta ba. Idan ta gaji dole ne a raba wannan auren. Tashi ka fita nace. Nace ka tashi ka fita. Magana mai ta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke. Sai na koya maka hankali. Allah wa zai ganta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah. Bilkisu! Bilkisu! Don Allah ka yi haƙuri. Wallahi baki ne shi ne na manta ban rufe ba. Ni ba wannan nake miki magana ba, zauna mi magana ki. Lafiya kuwa? Lafiya kalau dama so nake na tambaye ki. Yanzu idan aka ce ki zaɓi zama da ni ko kuma rashin zama da ni, wanne zaki zaɓa? Wannan wace irin tambaya kake min haka? So nake kawai ki bani amsa. Just go straight to the point. Idan aka ce ki zaɓi zama da ni ko rashin sa, wanne zaki zaɓa? Kaga, idan saki na za ka fito fili ka sake ni. Ba wai ka rika min kwana-kwana ba. Saboda ban fahimci wannan maganganun da kake ba. Ka gane ko? Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai Ke, ina yi miki magana shine zaki shigo cikin ɗaki ki mini banza? Nan ba ɗakin ka bane, ka koma waje. Nan ɗakin baka da hurumin shigo shi, ɗakin ummi ne. Bilkisu, bani da ikon in yi miki magana sai kin nuna min cewa ba kya ganin girma na? Ba rashin kunya nake maka ba, ina jin kunyarka. Kai ne ka sa doka a haka, shi yasa. Magana mai ta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke keta. Baiwar Allah ba zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya. Menene yasa kake min wannan magana? Bacin ka san a tsakanina da kai babu tsaki. Baiwar Allah wa zai ga